Ina ɗaki sai faman juye-juye nake yi. Na kasa yin bacci. Na yi baccin ya ƙi zuwa. Na rasa yadda zan yi. Saboda yadda amaryar babanmu kwana biyu ta saba min da kwanan daɗi. Yau kuma gashi babanmu ya dawo. Shi yasa ina ta sake-sake. Idan na tuna jiya lokacin muna tare da ita, haka burata take cika min gajeren wandona. Ta tashi ta miƙe, na yi ta kwanta, amma ta ƙi kwanciya. Ni ba abin na yi istimina'i ba, ina jin tsoro kar na bawa kaina matsala. Can sai na tuna ina da wani fim a wayana. Ina da wani fim a wayata. Na jawo wayar tawa, shine abin da ya ɗan ɗebe min kewa. Amma duk da hakan bacci ya ƙi zuwa fa. Ban yi aune ba, ina duba agogo, naga karfe 4 na asuba. Yayi. Daidai lokacin fim ɗin nawa ya ƙare wanda nake kallo. Sai na ajiye wayar, sai na rufe idanu ko ɓarawo bacci zai zo ya sace ni. Ai rufe ido na da zan yake da wuya. Sai na tuna babanmu fa tun karfe 4 yake fita ya tafi masallaci, kuma sai ya kai karfe 7 gari ya waye yake dawowa. Anya ba zan yi iya wuya na je wajen amaryar baban nan tamu ba, ko ruwa ɗaya ne na yi, ko masifar sha'awar da take damuna za ta ragu. Na san ita ma tana can tana tunani na. Wata zuciyar kuma take ce min, tunda shi baban namu dutse ne ba shi da burar da zai kwantarwa da amaryar tashi da ya auro sha'awarta ba. Na san yadda ya yi kwanakin nan baya nan, dole amarya ta sha jela. Ina cikin wannan tunanin kawai ban san lokacin da bacci ɓarawo ya sace ni ba. Kuma wai ina fara baccin a take sai na fara mafarkin amaryar ta shigo ɗakina. Tana shigowa sai ta ganni ina bacci, amma burata a miƙe a tsaye kamar sandar ba'are. Har ta fito daga cikin gajeren wandona. Ina bacci ban sani ba. A mafarkin wai tana shigowa, da ta ga haka sai ta ce, Allah sarki my love. Ni ma haka na kwana cikin tunanin matsananciyar sha'awarka. Kawai sai ji nayi ta kama burata da hannunta, ta fara yi min wasa da shi. Tana ɗan wasa haka, sai ta fara sha min a hankali a hankali. Tana sha min bura, tana ɗan shafa min kan nonona. Can sai na ji zan kawo. Jan hakan da zan kawo ke da wuya, kawai sai na farka. Ai ina farkawa, ashe kawai sai ga amaryar baban namu a riƙe da burata a hannunta. Ashe da gaske ne ba mafarki nake yi ba, saboda na kwana ban yi bacci ba, yasa nake ji kamar a mafarki nake. Baccin yayi nauyi sosai. Na kalle ta nace, wai da gaske ba mafarki nake yi ba? Sai ji nayi ta rungume ni, ta kwanta a jikina, ta kwanta a kaina. Tana ce min zuwa nayi ko ruwa ɗaya ne dan Allah kai ni. Na ce amma baban namu kuma fa? Ta ce ai ka san ya tafi masallaci kuma baya dawowa da wuri. Ni kuma gaskiya bai ishe ni ba, kuma na kasa jurewa. Shi yasa kawai na fito. Ai kuwa ban san lokacin da na juya ta ba. Dama hijabi kawai ta sako a jikinta. Na ɗage hijabin nan, na gwale kafafuwanta, na fara zira mata burata a hankali. Ina zirawa a hankali a hankali. Ina fara zirawa na ji ta shige subul, alamun da ruwa a cikin durin nata. A take na ƙara sauri, ina yi mata irin gwatso haka, da ƙarfi dai, da sauri don saboda muyi ba lokaci. In yi ita kuma tana yin ihu, ina yi tana ɗan yin irin ihun daɗi haka. Ina ɗan zira mata, ina gwatso, ina yi ihun da ita kuma tana yin ihun da ta saba na daɗi a hankali. Can sai na kawo, ina kawowa sai na ce bara na fara fita na duba hanya saboda tsaro, dan na ji kamar motsi a waje. Tana rungume da ni har na zo kofar ɗakina. A hankali na buɗe kofa, na ɗauki buta na fito kamar zan shiga ban ɗaki. Da na ji shiru, da na leko na ji shiru, sai na dawo na ce ta fito normal. Na koma katifa na kwanta cike da zumuɗin amaryar babanmu. Kar a manta a danna mana subscribing domin jin ƙayataccen wannan labari namu na amaryar babanmu. Mun gode.